wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu magance matsalar connection kamar haka. Alal misali a ce kana da data amma idan ka shiga application ba zai buɗe ba. Yanzu da a ce zan shiga YouTube ɗina kamar haka, kun ga ba zai buɗe ba. To bari in huta a ce kuma in shiga TikTok kamar haka, kun sai da shi yake amma ba zai buɗe ba. Yanda za ka magance wannan matsala a takaice shine kamar haka: ka nemo parameter ɗinka, sai ka taɓa nan wajen connection, nan ƙasa sai ka dibo rezo mobile, sai ka shiga a kai. Nan kuma idan ka sake duba ƙasan nan ga wani na non depend d'accès, sai ka shiga. Bayan ka shiga zai kaka ne. To idan Libyana kake amfani da shi, sai ka ɗora shi akan Libyana web wannan na tsakiyar nan. To daga nan sai ka dibi ga wasu tambo guda uku can sama, sai ka taba a kai. Kaga ga wani wuri na inda aka ce restore valeur par défaut, sai ka taba a kai. Bayan ka taba a kan shi kamar haka, yanzu inda zan huta in shiga YouTube dina, kun ga ya buɗe. Idan kuma zan sake ta in koma TikTok har wa yau, kun ga shi ma. To wannan shine a takaice. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon za ku yi mana liking kuma ku yi sharing domin samun sababbin update irin wa'annan.